baba. Allah ya taimaki uwan marayu. Ya azumi dan baba? Azumi alhamdulillah uwan marayu. Na san ka ji kira ne kwatsam. Zaka ta fargaban me ya faru. Saboda na saba duk shekara idan dauki abubuwa na baka na watan Ramadan Karim kana zuwa kana bani labari. So kuma naga wannan karar ban ji ka zo ka ban labari ba. Ya abubuwan da na baka kuwa mutane sun yi murna koko kuma an kai duk inda ya kamata a kai ko kuma akwai matsala ne. Ai ranke daɗe shi wannan aikin alheri da kika saba uwar marayu kusan zai iya cewa ma bana saboda ɗimbin lada da falala da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a bisa irin wannan taimakon da yake sai dai in ce ma an ma samu ƙari tunda kin gani akan sakamakon waccan shekara kin ga duk rabon da muka yi ba a sa islamiyoyi a ciki ba gaskiya ba ai ba shi ne ta maka sai da aka wuce na tuna da su saboda ka san abin da mantar da ni masallatai da vodin da nasa sai na kawo kamar na sa da islamu ba sai ga bani kake kawo min list din ban sa da islamiya ba ayyuwa takarar ke dade iyaye ma dai da yan makarantu da tsangayu dai ba abin da za su ce sai dai godiya dan tun ina gida haka za a aika a kira ni fito waje zo sai an ce ai an zo mana godiya saboda an ji labarin cewa uwar marayu ta bani sako na tallafi kuma na zo na bayar ba ma ɗaliban ba ma har ma su kansu iyaye da farko duk wani ɗalibi da yake cikin wannan makaranta an ba shi siga kwano ɗaya sannan an ba shi ganyen shayi kwali ɗaya sannan an ba idan mace ce an ba ta atamfa turmi ɗaya sannan kuma an ba mahaifinta yadi ko shadda yadi biyar kamar dai da tsara dai haka kamar yadda kika faɗa ranki alhamdulillah sannan shi kuma wannan buhun siga da kika bari guda 100 kika ce akai kungiyar marayu ba gidan marayun ba su kungiyar marayu da suke taimakon wannan marayu suke taimaka musu kamar kananan yara da suke buƙatar tsarki da waye su da ahalin su gaba ɗaya shi ma an kai wannan buhu suna godiya ranke da masha Allah sannan kuma akwai shinkafa da kika bayar shinkafa buhu 40 wanda kika ce a raba su kananun masallatu gaba ɗaya wanda da muka shawara da ke ya za a samu tsofaffi mata wanda za su zauna da a dinga bayar da ita a dafe saboda sakamakon wani ka bashi ma danyen amma bai san yadda zai sarrafa ba tabbas ko ranke daɗe wannan buhun shinkafa ina ganin shine wanda muka yi shawarar da ka bani kamar in ban manta ba shin nace to a ba su danyen shine wanda su hajiyoyin kicin suke girkawa a nan ko wanda ake rubuta na ce a dinga zuwa gida ana dafa dafaffen wanda bai da karfi da zo an yi haka ranke da Allah ijaza shawara kuma lokacin ja take shi yasa ina alfahari da kai a rayuwa to amma kuma ana wato sai ai mu kullum ba mu da buri illa ya za a taimaki al'umma musulmai masha Allah na gidan marayu da nace maka ko gidan marayu a ranke da an sa gidan marayu ai su ne kan gaba ma gidan marayu ai kafin a je ko ina sai da aka je gidan marayu wata kan ranke dade a gidan marayu din nan kama daga kan tsoho yaro dattijo jariri kowanne ya amfana da tallafin alhamdulillah kama daga kan sutura abincin da za su ci sabulun wanka har tishu alhamdulillah kamar yadda aka saba da su ma gaba ɗaya mun siya mun kai musu ranke daɗe ina ta sauri ban gaya miki ba lokacin da na fito fa Adamu Zango ya kira ki a waya kuma dan da na duba na ga miss call ɗinsa ne na ga kiransa ne ma shine sai na ɗaga na ce kina baya za mu ɗan tattauna da shi amma ya ce mun dan Allah dan annabi ki ya haƙuri ki ɗaga akwai wani ishu da za ku yi da shi ina ganin ko ishu ne ina ganin bai wuce abubuwan da na bashi ne kila sun yi kaɗan yake buƙatan ka saboda ka san mistake ɗin da muka yi na asibitoci da ne maka lissafi to ashe na gama lissafin su da ne maka na Kano da ne magana to sai na tunani kamar na bashi da na Kaduna ashe Kaduna ban yi lissafin asibitoci ba sai jiya ne yake gaya mun cewa ban fasa asibitoci domin har sun fara magana cewa duk shekaran fa tallafin da Umar ya yake kawo musu wannan karan ba a kawo musu ba suna Adamu ya wannan tallafin shi ne ya ce kuma tabbas haka ne ranke daɗe sai da kika yi maganar asibiti ma sannan kika tana da ni yanzu kamar kin ga dai asibitocinmu na nan ma sakonki ya kai dan wannan shekarar ma kusan zan iya cewa abin ya riga ya canja kin san idan kika je emergency gurin da ake buƙatar taimakon gaggawa zaki ga yawanci matsalar ta fi damuwa a nan zaki ga an ɗauko patient mara lafiya an zo an ajiye shi mutum zai ɗauko shi zai ajiye shi amma su kansu likitocin za su ce ba za su taɓa shi ba tare da wani tallafi ba Allah ya taimaki uwar marayu
da muka je wannan guri muka tsaya sai muka ga to ta ina za mu fara, sakamakon da kana kwance za mu ajiye maka 10,000 20,000 sai dai mara lafiya ya farka ya ga tallafin uwan marayu. Allah ya ja zamanin uwar marayu. To yanzu sai muka canza salo, muna zuwa ne mu zauna, ba ma zuwa da motocinmu, muna zuwa ne muna shiga irin ta mabukata, mu je mu zauna mu shiga cikin su mu ji wa yake da damuwa. Yes, kamar yanda dai na kawo tsarin da nace muku ni ba na son a sassan, ni nake yin wannan abubuwa. Gaskiya ne, kamar yadda karka manta na sa Adam Zango a lamururka na. Gaskiya ne, akan tallafofin da yake. Kuma kin ga Adamu shi ai mutum ne mai gaskiya, akwai rubon amana ranke. To kuma hakan barka ji dan baba, wai munafikai suke kawo min ziga, wai na wulakanta shi, wai shi wani irin mutum ne nake ya san mutane. To ni kuma naga ai ban ga illa Adam, ko Adam ba ya san mutane. A ni ma gaskiya ban ga illarsa ba, wannan dai kin san kawai na bayan fage da hassada. Shine kawai. Da hassada da kyashi a rayuwa, kin san ba dama Allah ya daga kamar ranke dade yanda kuma kuke ta faman gwagwarmaya da mutane, amma Adamu ai babban yaron ki ne. Tabbas. Ranke dade. Adamu Zango babban yaron ki ne. Gaskiya ne. Yana jin mu kuma ya san irin halaccin da kika mai a rayuwa. Kuma bai manta ba. Kin zauna da Adamu tun ba shi da ko sisi. Tun yana Zurot, yana studio a Zurot. Haka ne? Ni nake zuba kuɗi in mai fi, kuma da ya taso ya ɗaukaka ni a hakan. Waye ka manta fa lokacin da na zo na haɗa wannan ƙungiyar na taimakon uwan marayu, shi fa ya dinga yin posting ɗin hotunan uwan marayu har aka san wace ce uwan marayu. An yi haka ranke. Kaga kenan ni ma ta wani bangaren da bazarsa nake rawa, kamar yadda yake taka rawa da bazata. To kaga ni ma haka da ba za su nake takarwa kenan. Wannan haka yake. Amma ka ji ai su jama'a ba za su san abin da yake tsakanin ku da Adamu ba. Adamu babban yaron ki ne wanda tun kafin ya zama komai ke ce sila. Duk wasu motoci da yake hawa, riguna da yake sawa, kudade da yake samu, wace ce? Ni ce. Hajiya uwar marayu. To amma mu da yake mu kin ga ai mun san haka, su kuma jama'a sun gagara gane haka. Wallahi yanzu ba za su gane ba. Naira miliyan 50 din da ya je kai gidan marayu, za ki gaya wa masu sauraron mu da masu kallon mu waye suna? To yanzu ma an maka misali. Kai kanka cameraman ka sani. Ka san ita ta bada wannan naira miliyan 50 ta ce gashi na yaje ya raba mutane. Ba dan ko ba saboda stadium din sa ya ƙara sama. Duniya ta ƙara sanin sa. Saboda kuma shi ya san Allah irin nashi da tausayi da imani da daraja dan adam da tausayin marayu da yake da shi. Kar ka manta ko kwandala Adamu bai cire a cikin nan. Wannan haka yake. Haka ne? Wannan haka. Karshe fa ya bada wannan ma'udan kuɗin a gidan marayu. Kuma kar ka manta na bada kuɗin da sati ɗaya. Aka zo ɗan makaranta suke neman wannan tallafin na makaranta. Haka ne? Haka yake. Na miliyan 15. Ko ka manta da wannan ne? Wannan haka yake rai. Adamu nan alhamdulillah. Nan gon Adamu ya zo ya ce min ga abinda ɗan makaranta suke bukata. Kuma na bada kuɗin ya je ya bayar. Idan ba mutum arziki bane ta ya zai dinga nemo, kar ka manta fa duk wasu matsaloli da ake nema dan adam shi ke shiga lungu da sako ya nemo matsalolin ya zo ya faɗi matsalolin al'umma a taimaka musu. Amma wa haka ku dinga bata shi, ba za ku faɗi alkhairi akan sa ba. Haka kuma kwanaki abin suka mama yanzu sun kore shi kanut, ba ka yin shi kanut, ba sa yin shi. To dama zaman shi yake a kanut na saboda Allah da annabi yake a kanut. Allah ne ya halice sa kuma Allah ne ya rubuta zai ci abinci a harkar nan, kuma zai ci abincin mata karkashi na. Allah ya ban kuɗi ko? Ranke daɗe shi Adam ai da ke ganin sa ai bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Yanzu masallatan nan yanzu ƙarin masallatai ba na gaya miki cewa an samu ƙarin masallatai guda 15 ba. Tabbas ka gaya. To Adamu Zango shi ya shiga lungu sako ya je lalubo wa'annan masallatai da ba sa samun wannan tallafi. To na tabbatar sunan ni ce uwar ɗakin Adamu, amma ko yanzu Adamu ya mutu ai ya bar baya. Gaskiya ne. Kuma bayansa mai kyau ce alkhairi zata. Gaskiya. Kamar yanda ni in na mutu na bar baya, haka shi ma mutu ya bar baya. Gaskiya ne. Tun da zan maka misali, ko rayuwa ta zo na mutu, Adamu zai ci gaba da abin da nake. Gaskiya ne. Saboda ya riga ya saba, abin ya zame mai gudanan jinin jikinsa. Haka ne? Gaskiya ne. Dan baba? Gaskiya ne. Kamar kai ne yanzu. Gaskiya ne ranke da. Ina alfahari da kai. Gaskiya ne ranke. Saboda duk wahala ban taba bada abu ka ce ka ci amana ta. Gaskiya ne. Ba ka cin amana ta dan ba. Ai cin amana a rayuwa. Duk a yanzu dai ba a cika samun yara masu amana ba, amma kai kana daga cikin yaro mai amana mai daraja. Wato ai aka ce ka gaida mai gaishe ka. Gaskiya ne. Ita daman zuciyar da take son taimako kuma sai ta haɗu da mai sanyi din. Kin ga wata kan da ni da Adamu Zango duk ke kika dora mu akan wannan hanya. Gaskiya. Dan haka ko da ranki ko bayan ba ranki mu dai aikin alkhairi ya riga ya zame mana jiki. Ya riga ya bi jikin mu, dole ne za mu dora inda kika tsaya. Gaskiya ne. Shine abin da ai da mu dama ka dora yaronka a gurin tarbiya mai kyau. Gaskiya ne. Idan ka ba danka tarbiya mai kyau,
to abin da ya taso ya ana yi shi ma shi zai ci gaba da yi. Allah ya taimaki uwar marayu. Allah ya ƙara lafiya uwar marayu. Bari in je in kira Adamu in ji me yake faɗa ko? Allah ya ƙara lafiya. Bari in ka tashi zaka shiga ciki. Bari zan ba yaro yanzu don wani abu ya ba kai ma ka je sai da za ya ka uwar marayu. Wani yawa sai kuma ka kawanta. Dan Allah idan ka je ka ce wa Hajiya wannan tuwon dawon da aka saba kawo mu. To shikenan. A cikin dan kawon tuwon dawon dan yi bude baki. Amin ya rabu na bar ku lafiya. Kai ya aljanna kenan. Uwar marayu ya aljanna ce. Mutum ba a iya mai wata kan shi sun ga zango ya yi kuɗi yana hawa motoci ba su san me silar kuɗin ba. Uwan marayu ce ita uwan marayu ka zauna da ita ka kwashi gara gashi za ta ɗora ka a hanyar da za ka bi Allah da manzansa ka tausaya wa na ƙasa da kai ka ji imani yan uwanka. Kai wannan mata ta yi nisa to ni yanzu a nan zan zauna ne ko kuma a'a dai kuma kar ta fito ba na nan tunda na ga gaban barata can mabukata da barin zauna a nan.